dora. Sana'ar wasan kwaikwayo sana'a ce da a yanzu take cike da fuskantar kalubale ta fanni daban-daban, musamman ma irin laifuffuka da ake ganin wasu daga cikin 'ya'yan masana'antar suke aikatawa. Sai dai shugaban kungiyar Kannywood ya ce fa dukkanin abubuwan da ake zargin su da aikatawa ana yi a masana'antar. Wakilinmu Abdulrashid Bello Imam na da ci gaban rahoton. Shugaban daukacin jaruman masana'antar shirya wasan kwaikwayo ta jihar Kano, Alhassan Aliyu Kwalle, ya jingina dukkanin mummunan zaton da wasu al'umma suke wa iyalan masana'antar da cewa su ne suka jawo kansu. Duk wata matsala da ta same mu ba wani wanda ya kama na ita, mu ne muka haddasa ta da hannunmu. Ba wani mutum da bai san gidanka ba zai ɗauko matsala ya watso maka ita. Kai mahaukacin ina ne, kana da gida baka yi masa katangar da ba za a hauro maka ba, baka bashi security da za a shigowa ba, tsaro, baka yi addu'o'in da Allah zai kare ka kada musiba ta faɗo maka ba. Muna da matsaloli wanda suke mu muka san su, mu suka shafa. Masana'antar da baka isa ka kirawo taro a zo a yi masana'antar addu'a kaga kowane jarumi ko kowace jaruma ta zo ba, amma da zaka kirawo birthday, ma'ana bikin cika shekara na wani ko na wata, an san wannan harka ce da za a zo a yi shedanci. Me a yi shaɗanci, a yi kaɗe-kaɗe, a yi raye-raye, a cakuɗi maza da mata, shine abin da za a ga yaranmu an zo daga ko'ina an zo an cika waje. Amma idan aka ce a zo a yi addu'a, wannan masana'anta Allah ya kare ta, Allah ya kawo mata ɗaukaka, billahi azim ka ji na rantse maka, duk mutumin da ke tanan in ka zo za ga wani za ga wance, wallahi ba za ka gansu ba. Sai dai ka zo ka ga mutanen da watakila ka ma manta da su a masana'antar, watakila ko mutane za ka gani yanzu kake ganin su dai yan tsirari. Shi yasa ni bana zargin kowa na waje, nake zargin mu. Kuma duk mutumin da zai ɗebo wani zance ko ta kalma ya yaba mana, ni ina masa uzuri dan bai san mu bane ba. Yan uwana yan fim, masifa ba ta same mu a Kannywood, masifa ce ta same yan Najeriya. Haka kawai mun zo muna ganin wane shine shugaba, shi ya ja mana matsala. Wannan dai batu ne na yan cikin gida, kuma a bakin dan cikin gida, da fatan za a ɗauki saitin hanyar kamo bakin